Siki Star City. I heart Nasara ko shahada. Wallahi tallahi ba ku share wannan kira wallahi tallahi ba ku share wannan kira dan uwa mu tashi sai samari mu dage dan uwa mu tashi sai samari mu dage dan uwa mu jajirce imam yake kira imam mahabina gani mai aiki sosai jahilai ku saurara yaran yanzu sun girma kun karma haifinsa tun karamin su yayi fama a gaban mu kun yanka dan uwa mazan fama ke gwamnati kin yi hauka lesson abc baki dauka dan bakin ciki sai ku mutu ga shi a mun yi saura dan bakin ciki sai ku mutu ga shi a mun yi saura dan uwa mu tashi sai samari mu dage dan uwa mu tashi sai samari mu dage dan uwa mu jajirce imam yake kira imam mahabina gani mai aiki sosai samari saurara matashi ne dan wanku zakaki karke gari samfar ne na manzon ku raina na ba rasul wani zai ce cikin ku ko zamanin manzo muke ta bayan nan da muke shi ne za ku yi kan manzo asha kuma mu bari yaudara shi ne za ku yi kan manzo ya yan uwa ku bari yaudara yan uwa mu tashi sai samari mu dage yan uwa mu tashi sai samari mu dage yan uwa mu jajirce imam yake kira imam mahabina gani mai aiki sosai mutuwa tana zuwa ko a gida ko daji in mu ne akan zakake to ku kira mu dan caji san can sai dutse ba ma san gwamnan canji muna nan a duk ko ina a gari ko koguna bainal wilaya mu kai wa imam dan zahara bainal wilaya mu kai wa imam dan zahara dan uwa mu tashi sai samari mu dage dan uwa mu tashi sai samari mu dage dan uwa mu jajirce imam yake kira imam mahabina gani mai aiki sosai bari da shigau san ba su da bambanci shaka suke sa suke ga musulmai ba su sassauci haka sojoji ta su share musulunci hai hata hai hat hai hata zalunci yanci yanci ko mun yi bara'a ga dukkanin mekin ɗan gidan zahara ko mun yi bara'a ga dukkanin mekin ɗan gidan zahara uwa mu tashi sai samari mu dage uwa mu tashi sai samari mu dage dan uwa mu jajirce imam yake kira imam mahabina gani mai aiki sosai